soyayya soyayya na zama jajirtacce soyayya na samu matar aure a soyayya wanga biki irin na soyayya ne kunga bikin irin na alkunya ne manya da yara duka sun zo taro na ga waɗansu masu na cashewa daga fari zana sa Allah na wanda ya yi ni shi yake kiwo na kunga abin da nuna ke damuna in na tuno kaɗai rashin abbana sai na yi godiya gurin Allah na tunda ya bar na har ya bar ummina kana ya bani wanga mai wake rabbi ka bani dan na ba ummina Saudiya za mu je ta sauke farari in muka zo gida na ba ta kulawa na ga ruwa irin ta mutane na ga shiga kala-kala ta birane kwalliya an yi dangane da ido ne su kuma bai tuka su karkada kunne duniya ba ta nemowa daga zaune sabuwar rabbi ne ya yi ta da zane duniya ba wurin zama da tsugunne don wasu masu na ta sace mutane al'amari na so kamar shaɗi ne na ga rago kamar fa bayan yawa da samari karko biye irin halin bokari su jero da zamani daga zaune masu biye halin su sai wawaye mu nemi halali ko ta halin kaka tsada masu yin ta sai so kwaye koki karka sai da kayan maye wakata nake salon nanaye Yam Yusuf da kaji yau muryata za ku kira ni sai na yau amsawa buga mini tambari na rero wake wacce na yi ta don cikon burina murna so cikon gahar fuskata dole na jinjina wa 'yan dangina sun yi gwagwarmaya cikin sabgata banda abin da za na fanso kaina banda abin da za na saka gunku sai dai godiya kawai dangina ko da abokanai ku kai min kara Allah ya kai mana ku ban zaunawa bari na ɗan tsaya gurin ummata baiti zan yi nura in gaida ta lallai na yaba irin halinta ni na ga 'yan halak cikin danginta na yaba kyan hali gurin abbanta shi ma gona walla ya kokarta na yau godiya ga duk danginta tarbiyya kun gaba ta kun kokarta Allah kai kaɗai nake yin roƙo zama lau lafiya zuwa tsofewa zana tsaya na ɗan zago wani zance Allah ya yi ba nufin malam ba don wasu ba su san hakan ta kasance su azatan su ma ba za ma ai ba sai kuma ce da kun ga ƙarshen zance kar da ƙasar gubin faɗo sunan ba ban cewa na shi yake
ita ke wannan ba. Ni dai na ga mai irin halin ku, Allah wadai waɗansu ke furtawa. Sata ai gidan fara'urance, wanda ya yi ta dole ya yi mai dawa. Baki na washi ya zam jarina, shi zan sami 'yan kuɗin tarawa. Waka ita magarin sana'a ce, ta zamto kamar jidin dafawa. Na yi godiya gurin Allah na, kyauta shi ya bani bai kwacewa. Wane ma rabo da rigar silke, ko ni ma da ƙyar nake sanyawa. Allah wallahi. Safiya an gaje an kamo fara, tarkon kama kurciya sai yara. Sautin sofage na dagar gauna, mata samaru wallakun min kara. Waka na iya ta ba gado ba, in nayi na gaba ayi min kyara. Allah ne ya bani ban raina ba, ban kuma raina wanda bai samu ba. Yam Yusuf waɗansu ke ta kirana, baiwa rabbi ne yake badawa. Zana tsaya anan na ce dangina, abokan arziki ba zan kyale ba. Dole na gaida ko cikon burina, nauyi na ba zan yi in sauke ba. Taro kun ka zo shi domin ƙauna, ban ga abin da nura zan sakawa. Sai dai in yabe ku in gaida ku, dan ki hakan ba zan yi tasiri ba. Yaye na mu fara na gaida ku, Allah biya abin da kun kai gummu. Antis na mu nura na gaida ku, antis na amarya nura na gaida ku. Yayye na da ku ina gaida ku, yayye na amarya nura na gaida ku. Kanne na da ku ba zan kyale ba, kanne na amarya nura na gaida ku. Ina kuke ne abokanai da kawaye, baitin na ku dole ne na biya shi. Kun yi abin da walla sai godewa, tunda amarya ta faɗin halin ku. Ba ku ziga ta ba ku halin barna, na ga abokanai da kyan halaye. Zanayi 'yan waɗansu zance in ce, ba mu sani cikinsa ba ma sabo. 'Yar akuta ya ta gama nasara sam, don haka mujiya ba kya samu ba. Shi kuma ɗana ja baga amsa ta, ya shinshina ma jikinsa ya tantance. Allah ya yi ba nufin canjawa, ko da ilahuni da ke 'yar mama. Allah kai kaɗai muke yin roƙo,